ƙara ɗauka ta dawo maka. Nigeria ta yi signing wani SAMOA agreement. Wato abin da nake so ɗan uwa shine dan Allah mu zama masu adalci ga waɗanda muke so da waɗanda ba mu so. Don Allah, ba illa bane hamasa saboda kishin addini. Wato kishin addini, amma yanda na ji daga bakin waɗanda suke da masaniya ƙwarai a wannan abin, ba yanda muke zato. Najeriya ta je ta sa hannu a shigo da auren jinsi da menene da sauransu, sam ba haka bane. Sam ba haka bane. Kuma abin da yasa na gaskata su, akwai abin da mutanenmu ba su ganewa. Mu fa ƙasan nan, matsalarmu ba ta irin wannan kishin addinin bane. Irin wannan kishin addinin akwai shi cikin talaka da babba, cikin talaka da mai mulki, duka suna wannan kishin, irin wannan kishin. Na misali, za a shigo ma al'umma da wani abu wanda ya saba da al'adansu, su tsaya tsayin daka. 'Yan majalisa ko ba ku ce su yi ba, za su yi, suna yin ma ɗaruruwa ba ku sani ba. Abin da 'yan majalisa mu musulmi misali suke karewa na haƙƙin musulunci da musulmai, wanda limamai suka sani a minbari bai fi 1/5 ko 10 ba. Haka wanda suke rike da mukamai da ofisoshin gwamnati manya, abin da suke yi na kare abin da yake maslahar musulunci ne, ba abu kaɗan suke yi ba, suna yi wallahi. Mu matsalan corruption ne, matsalan manyanmu inda ba su iya haɗe yawunmu, abin da yawunsu abin da ya shafi corruption ne. Wannan kan babba da ƙarami ma, ba wai sai manyan kawai ba, duk ƙasar babban matsalar ƙasan kenan. Amma irin waɗannan abubuwan galiban gaskiya, wato in kaga ya faru sai dai a babin gafala galiban. Wato sun gafala, an yaudare su, sun sa hannu ba tare su sani ba, amma suna kishin addini. Karka ce ai lalatattu ne, mazinata, makaza, misali. Abin da muke so mu gane, da yawa daga mutanen da lalatattun ne ila akhir, mazinata ne, suna neman maza, suna kaza, amma ba za su yadda wannan abin ya zama doka ba. Za su tsaya tsayin daka, su yaƙi, su faɗa kan kada a mai da shi doka. Ina fatan mun fahimta. Sura gaskiya wannan abin da ake faɗi ba yanda ake faɗansa. Wato Najeriya ta sa hannu, amma da sharaɗin ba za ta shiga cikin wannan tarkacen ba. Musamman ma kuma abin da suke ta faɗa su jami'an gwamnati ɗin, Najeriya tana da doka da ta riga ta yi na cewa ba ta yadda da wannan aure, amma so da yawa hamasa akan kishin addini, akan kuskure, yana haifar da al'umma su faɗa. Mu ƙasa ne masu addini sosai, irin wannan addinin. Ba mu da matsalan wannan abin da ake so ɗin ba, kuma akan hakan ne suka karba. Sannan akwai wani abu kuma a cikin zamantakewa ta duniya. Shugabanninmu suna matukan ƙoƙari a wannan janibi. Allah ya sani, in ban masu adalci ba, Allah zai tambaye ni. Dan na san ƙoƙarin da wasu suke yi akan wannan. Suna matukan ƙoƙari, amma ƙoƙari ne a wajen kyamara, ƙoƙari ne off record. Ba zai yiwu a fili su fito a irin matsayinsu su bayyana. Yanzu misali, akwai wata 'yar ƙasanmu musulma da duk mun sani dai, aka bata babban mukami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana da zaɓi cikin abu. Ko ta fito ta nuna tana goyon bayan waɗannan abubuwan da hakikansu ma duk kila ma a iya cewa mutum ma yadda da su ma kafirci ne, ko ta haƙura da wannan mukami. Kila idan ta karɓa